gaske idan ya doso a guri duhu shi zai buya gaskiya kuna ban sha'awa a bangaren karatun boko da bangaren karatun arabiya in ka zo babu kariya akwai buhunguwar sarki yau a gida nake rera baiti na Umar da Salihu na ya bahala yan kusan babu kariya sira da shirwa a gaida mazaji na tuno da awwal fili amina har yanzu ba labari ko da ma na ƙarya ubala ahmad hudu ba zan manta da ku ba har yaya na abdul na wibuji kan yare a baya wakar kana yo sheku dan juma juta ali na ganda akwai buunguwar sarki ado bashir na tuno da na korau har da ibrahim musta gaisuwa a gare kuma da san gwi buunguwar sarki jamili e wazirin gwibi na ba koman naja a gaishe ku ibrahim kalil ku duka dai ga gaisuwa gunsa dauki a baya na manta sanu guruf na Ismail ke ardi wanda bai ji sunan sa ba to yayi afuwa gunsa dauki godiya nake yi wa masoya na maza da mata